so shine yanda za ta gudanar da zaɓe na 2023. Abinda gwamnati ne ya kamata sa a gaba shine harkar tsaro. A filin gane mini hanya muna tafe da hira da wata mata a jihar Kano, Najeriya da aka watsawa sinadarin acid da ya lalata mata fuska. Ta faɗa wa BBC halin da ta tsinci kanta bayan faruwar haka. Rana ɗaya ka tashi ka ga halittar ka ta canza don har na shiga depression. Akwai allurar da ake min a rana ana min su uku duk a rana ɗaya 15,000 ce. Don wani lokaci har zama nake in ta kuka. To amma dai bayan da za ka yi. Musamman ƙananan yara da sun kalle ka sai su firgita. Ai babu daɗi. A fagen wasanni, Arsenal ta sha kashi a hannun Brentford a wasan farko na gasar Premier bana. To amma yanzu sai ku gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Jabir Mustapha Sambo. Amurka na shirye-shiryen kwashe dubban 'yan ƙasarta daga birnin Kabul na Afghanistan yayin da ƙungiyar Taliban ke ci gaba da matsawa babban birnin. Rahotanni sun ce tuni sojojin Amurka da za su yi aikin jigilar suka isa filin jirgin saman Kabul dangane an kwashe ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar da ma sauran al'umma. Ba Amurka kaɗai ba, ƙasashe da dama da suka hada da Birtaniya da Jamus da Norway da Denmark na ƙoƙarin ganin sun kwashe mutanensu daga Kabul. Wata majiya na cewa akwai yiwuwar Taliban ta kwace babban birnin nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A wata mai kama da haka, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce tashin hankalin da ke faruwa a Afghanistan ya fara wuce duk yadda ake tunani. Mr. Guterres ya nuna damuwa kan yadda fararen hula ke shiga mummunan yanayi saboda rikicin. Sai dai ya jaddada wa Taliban cewa ba a taɓa samun halastacciyar gwamnati ta ƙarfi ba kuma ba za a fara a kansu ba. I'm also deeply disturbed by early indications that the Taliban are imposing Antonio Guterres kenan yake cewa na kaɗu matuƙa da jin cewa tun ba a je ko ina ba Taliban ta fara takurawa mata da 'yan jarida a yankunan da ta kwace. Tun da farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasashen da ke makwabtaka da Afghanistan da su buɗe iyakokinsu ga 'yan gudun hijira da ke neman tsira da ransu. Kawo yanzu sama da mutum 300,000 ne rikicin ya raba da muhallansu. Masana Amurka sun tabbatar da cewa watan Yuli ne wata mafi zafi da ƙasa ta taɓa gani a tarihi. Sun ce a watan da ya gabata irin tsananin zafin da ya rika tasowa daga gulabe abu ne da ba a taɓa ganin irinsa ba tun bayan ƙarni na 20. Masana sun ce tsananin zafin da aka yi a Amurka a cikin watan Yuli ya zarta wanda aka gani shekaru 142 da suka wuce. Su ma ƙasashen Turai da suka hada da Italiya da Portugal da Spaniya na fuskantar tsananin zafi da ba su taɓa ganin irinsa ba. As Italy begins its peak holiday weekend known as Wakilin BBC ya ce tsananin zafi a makon da ya wuce ya kai maki 48.8 a ma'aunin Celsius a tsibirin Sicily, wani abu da ba a taɓa ganin irinsa ba a nahiyar Turai. Haka ma tsananin zafin ya rika haifar da wutar daji a sassa daban-daban na Turan. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wakilai daga ɓangaren gwamnatin Venezuela da na 'yan adawa sun fara tattaunawa kan kawo ƙarshen rikicin siyasa da ya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali. Ana zaman sulhun ne a Mexico tsakanin ɓangarorin da ba sa ga maciji. Two previous attempts of breaking the political deadlock in Venezuela failed. Wakilin BBC ya ce a baya an yi irin wannan zama har sau biyu amma an tashi baran-baran. Sai dai a wannan karin ga alama abubuwa su sauya don kowane bangare na ganin zai samu abin da yake nema. Manya daga cikin batutuwan da za a tattauna a zaman sun hada da sakin fursunonin siyasa da kawo ƙarshen takunkumin da aka kakaba a gwamnatin shugaba Nicolas Maduro. Haka ma bangaren adawa suna son a gudanar da sahihin zaɓe. A baya sun zargi Mr. Maduro da amfani da ƙarfin mulki wurin cin zaɓen. Jiya da daddare ne aka buɗe gasar Premier Ingila ta bana inda aka yi wasan farko tsakanin Brentford da Arsenal. Wannan ne karon farko da Brentford mai masaukin baki ta zo gasar Premier a cikin shekaru 74 kuma ta doke bakin nata Arsenal da ci 2-0. Idan an jima za a buga wasa tsakanin Manchester United da Leeds United kafin ranar Lahadi ake cire ni tsakanin masu riƙe da kofi wato Manchester City da kuma Tottenham. To za mu kawo muku sharhin wasan Manchester United da Leeds United wanda za a fara da karfe 12:30 na rana, sai ku kasance tare da mu. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To kuma yadda kuka ji a labaran duniya, Amurka na shirye-shiryen kwashe dubban 'yan ƙasarta daga birnin Kabul na Afghanistan yayin da ƙungiyar Taliban ke ci gaba da ƙwace garuruwa. Rahotanni sun ce tuni sojojin da aka tura su aikin jigila suka fara aikin nasu na ganin cewa an kwashe ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka da sauran 'yan ƙasar. A yanzu kashi 50 cikin 100 na lardunan ƙasar na ƙarƙashin ikon mayakan, ciki har da Pule Alam mai nisan kilomita 75 daga birnin Kabul. Ga rahoton da Raliya Zubair ta haɗa mana. Ayarin farko na dakarun Amurka sun isa Afghanistan don taimakawa ma'aikatan diplomasiya da sauran mutane ficewa daga ƙasar. Haka kuma ƙasashe da dama na ƙoƙarin ganin cewa sun kwashe ma'aikatansu da 'yan ƙasarsu daga ƙasar, yayin da mayakan Taliban ke dannawa cikin sauri. Mayakan sun kwace Pule Alam, babban birnin lardin Logar mai nisan kilomita 80 da Kabul, babban birnin ƙasar. Haka kuma a jiya Juma'a ne mayakan suka kwace Kandahar, wanda shine gari na biyu mafi girma a ƙasar ta Afghanistan, wanda kuma yake kusa da birnin Kabul. Sun kuma kwace Lashkar, wanda shi ma yake kusa da birnin. Kakakin ma'aikatar tsaro ta Pentagon John Kirby ya bayyana dannawar baya-bayan nan ta Taliban a matsayin abin damuwa, amma ya yi watsi da duk wani hasashen da ake akan cewa birnin na fuskantar barazana daga wurin kungiyar. Sai dai sakataren janaral na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa halin da ake ciki a ƙasar na ƙara ta'azzara kuma ya fi shafar farar hula. At least 241,000 people have been forced to flee from their homes. Ya ce an tilasta mutane akalla 241,000 barin gidajensu, kuma ana samun karuwa a yawan bukatar da ake yi wa kayan agaji a kowace awa. Ana samun karuwa a yawan waɗanda ake yi wa jinya asibiti, kuma ana fuskantar karancin magunguna da abinci. Haka kuma an lalata hanyoyi da gadoji da makarantu da asibitoci da kuma sauran ababen more rayuwa. Mr. Guterres ya kira ga mayakan Taliban ɗin da su kawo ƙarshen faɗan. The message from the international community to those on the warpath must be. Ya ce ya kamata kasashen duniya su isar da sako mai karfi ga waɗanda ke kan hanyar yaƙi akan cewa kwace mulki ta hanyar amfani da karfi ba shine mafita ba, abu ne da zai iya tsawaita yakin basasa ko kuma a mai da ƙasar ta Afghanistan saniyar ware. Ina kira ga 'yan Taliban da su dakatar da dannawar tasu ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai a yanzu kashi 1/3 na manyan biranen yankunan ƙasar na hannun ƙungiyar Taliban. A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto. Ta daga batun rikici Afghanistan sai na siyasa a Najeriya, inda wasu 'yan jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar suka fara nuna damuwa game da kokuwar mamaye madafun iko wanda ke ɗaukan hankalin shugabanni a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara musamman ma a arewacin Najeriya. A tattaunawa sai da Ibrahim Isa, tsohon ministan wasanni barista Solomon Dalon ya yi zargin cewa shugabannin sun manta da haƙƙin da ke wuyansu, sun shagala da harkokin siyasa. Yana cewa akwai buƙatar mahukunta su sauya salo saboda dai sai da zaman lafiya ake samun mulki. Idan an ɗauki fuskan tabarbarewar yanayin tsaro, sace-sacen mutane da masu gane da kuma yadda harkan ilimi ma gabaki ɗaya yanzu a arewa ta saya cik, ga kuma tabarbarewar yanayin tattalin arziki wanda kuma tana kawowa wahala da yunwa da kunci a ƙasa. To waɗannan sun zama matsaloli ne domin ganin cewa babban amana da yake kan hukuma gwamnati ita ce ta tabbatar da kare rayukan al'umma da kuma tabbatar da yanayi daceciya wanda kowa zai gudanar da harkansa. Ba haka muka fata ba, amma dai ga halin da muke ciki yau. Wannan gazawa ce kenan ta gwamnatin ku ko? To za mu do nawaya domin mu muke da mulki a hannunmu yau, kuma dole ne mu yarda cewa akwai bukatan canza salon gudanarwa mu tun da yake abubuwa ba su doseci ba, kuma wahalun kaman karuwa suke yi kowane rana. To alhakin wane ne yin haka? Duk wanda aka zabe shi, ko shugaban kasa ko gwamna ko shugaban karamin hukuma, ko wani irin zabe za su da waya, amma musamman kaman mu za mu fahimci yaya ita demokradiyya take irin ta federaliya. To shi shugaban kasa ya zama kaman madugu ne na tabbatar cewa tsarin mulki na kasa an kare ta, kuma kasa ta zauna dunkuleliya, kuma ta kare kasan daga kowane hari da barazana. To saboda haka babban nawaya
yana kan shugaban ƙasa. Amma shugaban ƙasa lokuta da dama yakan fito ya nuna yana sane da halin da ƙasa ke ciki kuma suna ɗaukar matakai domin inganta tsaro a ƙasa. Kana nufin take-taken gwamnati bai nuna wannan ne ke gaban gwamnati ba, ko me kake nufi? To idan ana ɗaukar matakai amma matakai ba su biya bukata ba, tunda ba su biya bukata ba kenan akwai matsala. To kai fahimtar ka menene ita gwamnati ta sa a gabanta? Abinda gwamnatin APC ta fi damuwa da shi yanzu shine yanda za ta gudanar da zaɓe na 2023 da yanda kuma mutane za su samu mukamai. Amma wannan zancen bai kamata shine ma abinda gwamnatin nan ta sa a gaba ba. Abinda gwamnati ne ya kamata sa a gaba shine harkan tsaro. Wane ne ya gaya mana cewa in an ci gaba haka za a kai labari a yi zaɓen wanda mu za mu samu kanmu a inda muke fata. Amma kuma aka ce bikin magaji baya hana na magajiya. Kana nufin yanzu a daina maganar zaɓe kwata-kwata kenan? Maganar zaɓe za a iya a yi ta, amma idan ka lura da abin da yake faruwa, gwamnoni, 'yan majalisa, kowa ana faɗi tashi akan maganar zaɓen jam'iyyar APC. Wato kenan gudanarwa da mulki an barta. To idan an dawo ina za a dauke ta. Baka ganin wasu za su yi maka kallon kamar ka zama ɗan tawaye na cikin gida, wadda da a ce yanzu kana da mukamin gwamnati ba ka fito kana irin wannan suka ba? Ba zan zama ɗan tawaye ba, domin ni an san ni. Idan faɗin abin da yake daidai shine tawaye, to sun yarda ni ɗan tawaye ne, kuma ba zan iya in tuba da faɗan abin da na sani cewa ita ce alheri gare mu ba. Barista Solomon Dalon kenan, tsohon ministan wasanni a Najeriya. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Har yanzu muna Najeriya amma kan abin da ya shafi lafiya. Hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a ƙasar ta ce barkewar annobar amai da gudawa a lokacin da ƙasa ke fuskantar yaɗuwar cutar corona nau'in Delta ya daɗa jefa ta cikin mawuyacin hali. Shugaban hukumar Dr. Chike Ihekwezu ya shaida a BBC cewa abin da ya ƙara daɗa dagula al'amarin shine yajin aikin da likitoci ke ci gaba da yi a sadda ake faɗi tashin daƙile corona. Ga fasarar rahoton wakilin BBC a Abuja Chris Ewoko. Shugaban hukumar kula da hana yaduwar cututtuka ta Najeriya Dr. Chike Ihekwezu ya ce babban abin da ke ƙara yaduwar corona na da alaƙa da sabuwar ƙwayar cutar Delta wacce ke da saurin yaduwa tsakanin al'umma. Kuma tuni al'umma suka fara nuna kosawa da matakan da aka shimfiɗa na kare kai a ƙasar. Ya ce cunkoso da ake yi a wasu guraren na taimakawa wajen yaduwar cutar sosai. The two things behind the rise of infections in Nigeria. One is obviously on the side of the virus. We now have the Delta strain, Delta variant circulating in Nigeria. 80% of those sequences. Abubuwa biyu da suka kawo karuwar cutar a Najeriya su ne na ɗaya a bayyane yake ƙarara a ɓangaren ita cutar, inda yanzu muke da sabon nau'in cutar na Delta wanda ke yaduwa a Najeriya. Kuma kashi 80 cikin 100 na mutanen da suke fama da cutar corona a ƙasar nan irin wannan nau'i ne ke damun su. Amma wani babban dalili kuma a gaskiya shine irin damuwar da ake da ita da kuma yawan mutanen da ke tattare da mawuyacin aikin da ke gabanmu wajen shawo kan matsalar tun shekara 1.5 da ta gabata. A ranar Alhamis ne Najeriya ta karbi allurar rigakafin Johnson & Johnson kimanin 2,000 yayin da ake ci gaba da tsammanin samun ƙarin allurar rigakafin miliyan 29 don ƙara ƙaimi wajen yaƙi da cutar. A lokacin da sama da rabin jihohin ƙasar ke fama da cutar amai da gudawa, tuni ɗaruruwan mutane suka rasa rayukansu sakamakon cutar. Likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya dai na ci gaba da yajin aiki wanda ya shiga mako na biyu. Sakamakon korafi da suka yi na gaza biyan su albashi a kan lokaci da kuma sauran alawus ɗinsu. A gaida Adamu Aliyu da fassarar rahoton wakilin BBC Abuja Chris Ewoko. To filin mu na ra'ayi riga na jiya da daddare ya tattauna ne kan wannan batu inda masana suka tattauna wannan maudu'i. Dr. Hassan Muktari na cibiyar daƙile cututtuka masu saurin yaduwa ta Najeriya wato NCDC ya bayyana yadda wannan matsala ta kwalara take a Najeriya. A bana dai a yanzu muna da jihohi guda 22 tare da birnin tarayya Abuja wanda suka kamu da wannan cuta. Kuma a kalla muna da mutum 31,450
kusan haka waɗanda suka kamu da wannan cuta daga Januwari zuwa yanzu. Kuma akwai mutanen da suka rasu ta wannan hanya sun kai wajen 816 misali daga lokacin da aka fara ganin yaduwar wannan ciwo daga Januwari har zuwa yanzu. Amma dai jihar Bauchi ita ce take da kan gaba misali wajen wannan yawan mutane wanda suka kamu da wannan cuta. Amma cikin sati 2, 3 har zuwa 4 da suka wuce yawan ciwon yana raguwa. Dr. Hassan Muktari kenan na cibiyar daƙile cututtuka masu yaduwa ta Najeriya. To shi ma Dr. Ilyasu Idi mai nasara ministan lafiya na jamhuriyar Nijar ya bayyana yadda matsalar kwalara ta shafi ƙasarsa. Za ka zancen da nufin cinuka mun samu kamar jiha 4 da suka kamu da wannan cikin. Akwai jihar Damagara, akwai jihar Ma'adi, akwai jihar Doso, akwai jihar Tawa. Ranar tun tsakanin da ta fara zuwa ga zancen da nake ma samu adadin mutum 419 da suka samu kansu cikin wannan ciwon, har samu mutum 16 da sun kai mu gidan gaskiya. Yanzu muna da mutum 307 da sun ka warke. Zancen da nake ma muna da mutum 816 da ake nan ana majina ana musu magani suna jin sauki. Dr. Ilyasu Idi mai nasara kenan ministan lafiya na jamhuriyar Nijar. To shi kuwa Farfesa Muktar Gaɗanya na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke Kanan a Najeriya tsokaci ya yi game da illar wannan cuta ta kwalara. Ya kamata a sani cewa ita cutar kwalara ba gudawa da amai na yau da gobe ba ne. Kuma tunda ba tantancewa za ka iya yi da wuri cewa ko kwalara ba ne ko amai da gudawa na yau da gobe, muna ƙara ƙarfafawa mutane gwiwa cewa da an ga amai da gudawa to a ɗauki mataki a kansa, ba a san wanne ba ne ba. Saboda shi galabaitin da ake na kwalara yana faruwa da gaggawa, ciki ya sanyi, ruwan jiki ya yi ƙasa, da kuma sinadaran cikin jini su yi ƙasa, wasu su jawo zuciya ta buga, wasu su jawo kwakwalwa ta daina aiki, wasu su lalata koda. To babban illa ne kuma yana sauran kisa, yana sauran lahanta mutum. To farfesan ya kuma bayar da shawara dangane da abin da ya kamata a kiyaye don kaucewa kamuwa da cutar. Sai babban matsalar da muke samu a Afirka da jihohin Najeriya shine yin bayan gida ko ina a waje. To nan bayan gidan ba lallai sai ya shiga ruwa ba. A ce kamar ko ya shiga rijiya ko ya shiga kogi da ake sha'a. Zai iya wankewa ya shiga cikin kwata, a cikin kwatan nan kusan lungu da sako da kajiya na kasan nan zaka ga pipe ruwa wanda ya tsatsa ya fita kwata. So in har wannan bayan gidan da aka yi a ko ina a buɗe yana da kwayan cutan kwalara ko wata kwayan cutan da ke sa amai gudawa, to zai iya shiga wannan pipe din da ya tsatsa. Haka kuma mutane ma ba sa shayi, ba sa ganin baikin a yi kashi a bakin gona ko a bakin titi. Shi ma wannan da kwayan cutan a ciki ko wanda ya warke ko wanda yake cutan tana kokarin ta haɓaka a jikinsa kafin ta bayyana. So in wannan aka yi ruwa ya taɓa wannan kayan gonan ko ya shiga ruwan sha, to za a iya samun kwalara. Babban maganin abin shine tabbatar da cewa ba a yi kashi barkatai ba, kuma a kare wuraren da ake samun ruwan sha. Farfesa Muktar Gaɗanya kenan na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke birnin Kano a Najeriya. Yanzu ga wannan sanarwa.